Shin ko ka san cewa kaf Kannywood ba wanda ya kai jarumi Adam A. Zango hawa motoci masu tsada? Shin tsakanin jarumi Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu wane ne ya fi kuɗi? Ku biyo mu domin jin wanda ya fi kuɗi, amma kafin nan barka da zuwa Hausa Trend TV. Idan wannan lokacin ka ne ko lokacin ki ne na farko, ku tabbata kun danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryen mu masu ilmantarwa. Kafin mu fara komai, bari mu fara da tarihin kowane daga cikinsu. Bari mu fara da tarihin Ali Nuhu. Shin wane ne Ali Nuhu? Ali Nuhu jarumi ne wanda ya yi fice ya taka rawa a wajen cimma ɗaukakarsa. Jarumin Ali Nuhu ya yi fice a Najeriya da ma sauran ƙasashen ƙetare sakamakon fitowa da yake a duka ɓangarori biyu na masana'antar fina-finai da ke ƙasar, wato Nollywood da kuma Kannywood. Ali Nuhu dai jarumi ne mai ba da umarni, mai shirya shiri ne, marubuci kuma mai koyar da rawa ne. Jarumin ya fara shiri tun shekarar 1999 har izuwa yanzu, inda jarumin ya fito fina-finai sama da 200. Haihuwarsa an haife shi a jihar Maiduguri, Borno State da ke arewacin maso gabashin Najeriya. Mahaifin shi Nuhu Paloma asalin ɗan garin Balanga ne a jihar Gombe State. Mahaifiyarsa Fatima Kardaram 'yar garin Bama ce da ke jihar Borno. Karatunsa: Ali Nuhu ya girma a Kano, inda ya yi firamare da secondary school a cikin garin. Daga nan ya samu damar shiga jami'a a garin Jos, inda ya karanci geography. Bayan ya gama, ya tafi bautar ƙasa a garin Ibadan da ke jihar Oyo. Sannan jarumin ya halarci makarantar jami'a da ke kudancin California, America, inda ya yi karatu ɓangaren shirya fim. Ɗaukakarsa: Ali Nuhu ya fara harkar fim a shekarar 1999 da shirinsa na farko mai suna Abin Sirri ne, amma jarumin ya soma karɓuwa da kuma sanuwa a wajen jama'a a shirinsa mai suna Sangaya. Kawo yanzu jarumin ya fito a fina-finai sama da 200 duka masana'antun da ke Najeriya. Kaɗan daga ciki su ne Madubin Duba, Jarumin Maza, Last Fight to Abuja, Confusion da sauransu. Jarumin ya taka rawa a shiri mai dogon zango da ya yi fice a arewacin ƙasar Najeriya, wato Izzarsu, inda ya fito a matsayin matawalli. Ali Nuhu ya yi waƙa tare da jarumai da dama cikin Kannywood kamar su Adam A. Zango, Sadiq Sani Sadiq, Ahmad Lawan da sauransu. A shekarar 2019, jarumin ya yi murnar cikarsa shekara 20 a masana'antar fim. A neman iliminsa na harkar fina-finai, jarumin ya je ƙasar India domin ɗaukar horo a makarantar Asian School of Media Studies a Noida da ke New Delhi a India. Sannan jarumin, wadda ake yi wa laƙabi da sarki a masana'antar Kannywood, na ɗaya daga cikin jaruman da ke kawo cigaba a masana'antar ta Kannywood. Fina-finan Ali Nuhu a Kannywood: Mujadala, Carbin Kwai, Jinin Jikina da dai sauransu. Fina-finansa a Nollywood: Banana, Blood and Hina, Island Ghost da sauransu. Series film: Alaƙa, Izzarsu, Burin Masoya da dai sauransu. Haɗaka. Sannan jarumin ya fito a fina-finai da dama tare da jarumai da dama kamar su Adam A. Zango, Nafisa Abdullahi, Mai Shinku da dai sauransu. Iyalan Ali Nuhu: Ali Nuhu yana da mata Maimuna Garba Abdulkadir da yara 3, Fatima da Ahmed. Jarumin ya fito da yaransa cikin shiri mai suna Zuriya. Daga nan bai ƙara sako 'yarsa Fatima ba, sai dai namiji Ahmad, wanda ya ci gaba da yin shirin cikin akwai almajiri ɗan baiwa Ahmad bin Ali da sauransu. Kyautar girmamawa: a shekarar 2005 ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da ya fi kowa, Best Actor. A shekarar 2007 ya lashe kyautar karramawa ta wadda ya fi kowa sabbin jarumai masu tasowa, Best Upcoming Actor daga Third African Movie Academy Award. A shekarar 2008 ya lashe gasar jarumin da ya fi kowane, Best Actor daga Future Award. A shekarar 2011 ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da ya fi kowa, Best Actor daga Zulu African Film Academy Award. A shekarar 2012 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa, Best Actor Hausa daga Nollywood Award. A shekarar 2013 ya shiga jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa ta jarumi mai tallafawa jarumai, Best Supporting Actor daga 9th African Movie Academy Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa, Best Actor daga Nigerian Entertainment Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa, Best Actor daga Nollywood Award. A shekarar 2013 ya lashe kyautar karramawa ta fuskan Kannywood Face daga City People Entertainment Award.
A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa Best Actor daga Kannywood Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta fitaccen jarumi daga Leadership Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga City People Entertainment Award. A shekarar 2014 ya lashe kyautar karramawa na dogaran Kannywood daga Arewa Music and Movie Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumi da bai da tsara daga 19 African Film Award. A shekarar 2015 jarumi da ya fi kowa Best Actor Hausa daga Best of Nollywood Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Kannywood Award. A shekarar 2015 ya lashe kyautar karramawa ta Alƙiblan Kannywood daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi Best Actor Hausa daga Best of Nollywood Award. A shekarar 2016 ya lashe kyautar karramawa ta jarumin da ya fi kowa daga Arewa Music Movie Award. A shekarar 2016 ya shiga jerin jarumai da suka cancanci jaruman da suka fi kowa daga Kannywood Award. A shekarar 2016 ya sake damu shiga cikin jerin waɗanda suka cancanci fuskar Kannywood daga City People Entertainment Award. A shekarar 2016 ya lashe karramawa ta karramawa nishadi daga Arewacin Creative Industry da dai sauransu. Na biyu, Adam A. Zango. Wane ne Adam A. Zango? Adam A. Zango mamallakin White House Family kuma jarumi ne a masana'antar Kannywood da ke arewacin Najeriya wanda aka yi wa lakabi da Osha da kuma Prince Zango. Ya kasance jarumi, marubuci, mai bada umarni, dan rawa kuma mawaki wanda ya fice cikin kasar da kuma wajen kasar. Kaɗan daga cikin fina-finansa da suka yi fice akwai Basaja, Gwaskwa, Hubbi, Nas da sauransu. Haihuwar Adam A. Zango. An haifi Adam A. Zango a karamar hukumar Zangon Kataf da ke jihar Kaduna na Najeriya a 1 ga watan Oktoba 1985. Wanda ya kasance ɗa ne ga Hajiya Yalwa Abdullahi da kuma Malam Abdullahi. Ɗaukakar Adam A. Zango. Adam A. Zango ya fara ra'ayin harkar kiɗa ne tun yana makarantar secondary ta Laranto da ke garin Plateau a jihar Jos. Bayan kammala makarantarsa ta secondary bai ci gaba da karatu ba sakamakon rashin wanda zai ɗauki nauyinsa zuwa matakin karatu na gaba, wanda a dalilin haka ne ya samu cikakkiyar dama ta cika mafarkinsa na son zama makiɗi, mawaƙi kuma jarumin fim. Adam A. Zango ya bar garin Jos zuwa Kaduna domin cika mafarkinsa, inda ya fara da kiɗa wadda ita ya fi ƙwarewa a wancan lokacin. A harkarsa ta kiɗa ya yi aiki da manya da kuma ƙananan mawaƙa a wancan lokacin kamar su Adam Masan na Gudu, Yakubu Muhammad, Abubakar Sani da dai sauransu. Bayan samun ɗaukaka a harkarsa ta kiɗa, Osha ya shirya wa kansa shiri wanda ya fara fitowa a ciki mai suna Sirfani. Ganin wannan shirin da Zango ya yi ya sa jarumi Alinu ya ɗauko shi ya shirya masa fim mai suna Fil Azal, inda fim ɗin ya samu karɓuwa kuma ta sa shi sanuwa a matsayin jarumi na masana'antar Kannywood. Kawo yanzu jarumin ya yi fina-finai sama da 200 kuma ya yi aiki da manyan jarumai Kannywood kamar su Alinu, Sadiq Sani, Sadiq Ibro da sauransu. Ɗaukakarsa a harkar fim. Album na Adam A. Zango na farko ita ce Bahaushiya, album mai ɗauke da waƙoƙi 7. Album ɗin ne ya samu karɓuwa sosai wacce ta sa ya yi fice a harkarsa ta waƙa, sai dai jarumin ya shiga gidan kaso a dalilin album ɗin nasa ta Bahaushiya. Bayan album ɗin Bahaushiya ya yi waƙoƙi kamar su Oyoyo, Kukan Kurciya, Ban Mutu Ba da dai sauransu. Kawo yanzu mawaƙin ya yi waƙoƙi da dama da suka shafi hip hop, waƙar sarauta, R&B da kuma waƙar siyasa. Mata da yara. A shekarar 2022 Adam A. Zango yana da mata ɗaya, Sophia Adam Talawa, da kuma yara 7 a cikinsu, amma yanzu 2023 sun rabu da matar shi dalilin ɗora wani bidiyo nata a kafar sada zumunta na TikTok, wanda hakan ya ce ya yi mata magana ta daina, ba ta daina ba, amma dalilin haka suka rabu. Ya auri wata jaruman kafin ita, Maryam Abiola. Kyautar karramawa da kuma yabo. Adam A. Zango na ɗaya daga cikin jigajigan 'yan wasa da kuma shirya fina-finai a Kannywood. Ya kasance ɗaya daga cikin 'yan wasa waɗanda tauraron su yake haska, wanda kuma burin duk wata ƙaramar jaruma ko jarumi yin fim da shi. Sannan jarumin yana samun yabo da yawa cikin abokan aikinsa. Kaɗan daga ciki akwai Nura M. Inuwa, wanda ya kasance mawaƙi kuma mashirin fim. A waƙarsa ya yabi Adam A. Zango inda yake cewa, na faɗa Adam A. Zango garkuwa ta ce, hakan ta tabbatar da muhimmancin jarumi a wajen abokan nasa. Umma Shehu cewa ta yi Adam A. Zango ya taka babban rawa wajen haskakawarta. Kyautar karramawa. Jarumin ya lashe kyautar karramawa da yawa a masana'antar ta Kannywood. Ya kasance shine mai yawan kyauta
karramawa na biyu a masana'antar bayan jarumi Ali Nuhu. A shekara ta 2015 ya kasance cikin jerin waɗanda suka cancanci kyautar karramawa har sau 11 din fim din shi mai suna Hindu, inda ya yi nasarar lashe kyautuka 6 a cikin 11. Ya samu kyautar karramawa daga Wazobia FM ta yi a shekarar 2016 a matsayin jarumin da ya kware a masana'antar Excellence in the Industry. Jarumin ya samu award daga Black Association. A London ya lashe kyautar karramawa da aka yi ta wa African Movies. A fim nashi mai suna Sa'insa a shekarar 2014 ya fito da jaruma Umma Shehu ta yi nasarar lashe kyautar karramawa ta jarumar da ta fi kowace jaruma a Best Actress. Shin a cikin jaruman nan Adam A. Zango da kuma Ali Nuhu wane ne ya fi kuɗi? Bari mu je ga award. A cikin wanda ya fi award cikin wa'annan jaruman, Ali Nuhu ya taka Adam A. Zango da award, inda Ali Nuhu yake karɓar awards tun a shekarar 2007 har kawo yau yana karɓar award, inda ya lashe wanda ya fi kowa award a Kannywood. Bari mu je ga ambassadorship. Ali Nuhu ya fi Adam A. Zango shiga cikin tallace-tallace wanda ake biyansa domin ya yi wa mutane. Bari mu je ga wajen fim. Ali Nuhu bacin da fim ɗin da yake a Kannywood yana yi kuma a Nollywood. To a nan za mu ce Ali Nuhu ya fi Adam A. Zango kuɗi da dalar Amurka miliyan 3 cif-cif. Shi kuma Adam A. Zango yana da kuɗi kimanin dalar Amurka miliyan 2 cif-cif. Allah ya sa mu dace. A tabbata an mana subscribe domin samun shirye-shiryenmu. Hausa Trend TV ta ku ce.